Mecece jarabawar mock kuma menene alfanunta ga ɗalibai? Sannan ma wai yaushe ake rubuta ta? Mock jarabawa ce ta gwaji da hukumar JAMB take shiryawa kafin rubuta cikakkiyar jarabawar JAMB. Abin nufi, jarabawa ce wacce ake yin ta domin ɗalibi ya fahimci a ƙwarewarsa a ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma a'a a karatun da ya yi kafin rubuta jarabawar JAMB. Mun sani ana yin jarabawar JAMB ne a na'ura mai ƙwaƙwalwa, ma'ana a kwamfuta. To ɗalibai da dama suna tsoron shin ya za ta kasance musu idan suka zo yin jarabawar JAMB a kwamfuta? Maybe yana tsoron kwamfuta ɗin ko tana tsoron kwamfuta ɗin, ba su saba yin jarabawa a cikinta ba. Sai JAMB ta samar da wannan jarabawar da ake cewa mock, wacce a cikinta ɗalibi zai iya gwada ƙwarewarsa ya gani shin yanzu ya samu ƙwarewar, ko kuma a'a karatun da ɗalibi ya iya fahimtar cewa shin wannan karatun da na ma shirya wa yin JAMB ɗin kuwa? Tambayoyi ne ake yin su kamar na JAMB, haka zalika jarabawa ce ake yin ta a CBT centers kamar yadda ake yin JAMB. Sannan wannan jarabawar dukkanin ɗalibin da yake da sha'awar yin ta idan zai rijistar JAMB tun daga fim ɗin da zai saya yana biyan ƙarin kuɗi na Naira 1,500 a matsayin ƙarin kuɗin rijista na wannan jarabawa ta mock wanda za a ba shi dama ce ga dukkanin ɗaliban da suke son su rubuta jarabawar JAMB.